yawa kai za ka fara magana saboda ka san yana zai mana yawa ne a gane amma idan ka tsayar masa ka gane kawai normal ne kamar ya ga kayan ku lafiya muna magana ki ba mu kayan mu kana ba za a bada ba idan kai ka siya man sai ku kwata na gani ka ga mutane dala Nafisa. Na'am. Ka fito ashe. Ina buredin kuma? Wallahi tun ɗazu na aiki Sadiya ta siyo. Ban san dai me ya tsaida ta ba. To, ikon Allah. ka gane idan aka je kayan wajen gaba daya ta tattare su ka gane a je a kai a karɓo sauran to ke daga tafiya siyan biredi kuma shi kenan sai na ce maka muna so waye ka ce mene na ce maka muna so hello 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 na so Mato. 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 Mato.